shekarunki nawa a duniya mama? Ranar 50. Okay. Ke tun kina karama addinin Kirista aka haife ki? To menene yanzu ke addinin da kike yi? Addinin da nake yi yanzu. Kirista, yawa. Okay. To shin mama menene ya baki sha'awa a addinin musulunci? Ai tun ina karami ya bani sha'awa, ina gani abin da ɗabi'an da ake yi ya min kyau. Yawa. Kuma ina so a cikin ciki. Okay. To ba wanda ya miki barazana ya tsorata ki dan ki zamanto musulma? Babu wanda ya miki dole sai kin musulunta? Ko a makaranta. Yawa. To shin ni na zo na neme ki na ci sai kin musulunta? Yawa. Shin ni na zo na ce in baki kuɗi don ki zamanto musulma? Yawa. To wanda suke mini sharri game da irin wannan zancen da Allah a rubuta min a comment a rubuta amin hasbunallahu wa ni'mal wakil a kansu, wa'anda suke yawan yin sharrin ni ina biyan mutane idan su musulunta alhamdulillah. Mama yawa, ina so yanzu ki zauna ki nutsu ki shirya da izinin Allah yanzu zaki karbi kalmar shahada. Ali gyara mata kemara. Yawa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Mama, ki ringa dago muryanki. Bismillahi Ar-Rahman Ar-Rahim. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله الحمد لله. لا فخر لنا إلا بالإسلام، لا فرحة لنا إلا بالإسلام، لا عزة لنا إلا بالإسلام. الحمد لله. ماما إنا ميكي مرنا، إنا تاكي مرنا، إنا ميكي لالي مرابا الدين المسلمين، الدين عادلتي، الدين tsarki، addinin da ake bautawa Allah shi kadai. Ina miki lale maraba, daga yau kin zamanto musulma. Daga yau babu bambanci da ni da ke da Ali da duk wani musulmi, babu bambanci. Daga yau duk alhakin da kika aikata shi a baya ko wani kuskure da kika aikata ba, duka Allah ya riga ya yafe miki. Yau inna kaman yanda yau inna aka fara haifanki a duniya mama. Allah ya miki albarka. Allah ya ƙara miki lafiya da nisan kwana. Allah sa ki gama da duniya lafiya. Allah ƙale miki ɗiyanki ya bakki da ɗiyanki ya ƙara muku lafiya dukanku. Ya hayyu ya qayyum. Kai kuma Ali, Allah ya maka albarka kai.